Wayyo Allah. Ai kai Usman nake gaya ma garin nan ya ci wuta. Ai baba, haka ne. Gaskiya ne wallahi. Ai na gaya ma ni yanzu talauci ya mun kaldin uba Allah kawo haram ko ina ce. Alwaladan ma bari ka ga anya ma in yi koi wanda ke bari dai koi in shaf shaf. Tashi mu tafi, ni ko mun carbin mu tafi kawai. Yawwa rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana fatiha. Malam kashi ba zo nan. Assalamu alaikum Malam Abbalas. Amu alaikum. Dan Musi. Wallahi da ni dan Usman ne. Za mu je masallaci kana ta nan. Na zuwa ne. Wallahi masallaci zan tafi wannan nake ta sauri zan tafi wallahi shine yasa ma ga wannan za mu wuce. Ga sako zan baka. To shikenan. In kaga alazai ga wali ka bashi naira 5,000 ce. Sai mai nagode. Za mu haɗa shi sai an jima. Nagode zan faɗa masa insha Allah zan faɗa masa kar ka samu damuwa zan faɗa masa. To usi ta hoto. Set this out right. Set this out. Jina. Da ya boye shi ba na son kowa iji ka. In gwari ke min 2,000 nan. Baba me zan da ita? Uwa kaza kai da ita. Ka boye min ita na ce ma aljihu. Baba ka ji tsoron Allah. Da in ban ji tsoron Allah ba tsoron ka zan ji. Wuta mu tafi. Dan kundin uba za ka cin wani wannan tsoron Allah. Wuta mu tafi. Ba fita fa na. Wallahi yau wajen las zan je mi ta watsi. Kai kuɗi mu akan kuɗi ba fita wallahi. Sai mu je ka faɗa ka rika cewa na ɗau 2,000. Dan na san ka wannan kunnen naka ba ji yake ba. Allah isa mu je ka ce na ɗau 2,000. Kai shiru kyan mu je. Salamu alaikum. Ai kai nake ta sawa a gaba nake ta tunani nake ta wai ashe kana ta nan. Ai ni wajen las zan je yau kuɗi ni kawai ni fa kuɗi kawai kuɗi. Wai Abbalas. Mana. Ai ya ban 3,000 gashi ya ce in baka. Allah naira 3,000 ne ya ce in baka. Kai baba, gaskiya ka je zalunci 5,000 ya baya. What?